Assalamu alaikum 'yan uwa, 'yan kwankwasiya, 'yan amana. Muna sanar da ku cewa insha Allahu ranar Alhamis 21 ga watan Disamba 2023 kotun ƙoli za ta fara saurarar ƙarar injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyar APC. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya bamu nasara. Allah ka tabbatar mana da wannan nasara tamu. 'Yan uwa, da wannan dama muke amfani mu sanar da 'yan uwa cewa addu'a kar a fasa addu'a. A dage a ci gaba da addu'a. Ba mu da kowa, ba mu da komai sai addu'a. Addu'an nan ita ce dai za ta taimake mu, ita ce za ta kai mu gaci. Wato ana ta raɗe-raɗi cewa injiniya Abba Kabir Yusuf zai koma jam'iyyar wa'annan mutanen tukunna a bashi wannan zaɓensa, a tabbatar mai da kujerarsa. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Yauwa, addu'a dai ita ce muke da ita. Allah shi ne namu, shi ne na kowa. Shi ya kamata mu ci gaba da kai wa kukanmu. Kar mu sa ran ko tunanin wani wai zai mana wani abu ba Allah ba. Babu wanda zai iya mana komai. Babu wani wanda zai iya mana wani abu face Allah Subhanahu wa ta'ala. Da wannan muke cewa 'yan uwa, 'yan kwankwasiya, a dage haikan a ci gaba da addu'a. Kar a gaza. Da dai mun san 'yan uwa a kowane lokaci ana ta addu'a. Alhamdulillah, a ci gaba da addu'a. Insha Allah Allah zai tabbatarwa da injiniya Abba Kabir Yusuf wannan kujera tashi da zarar an je Supreme Court. Muna wa 'yan uwa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da irin wannan addu'o'i da ake. Ubangiji Allah ya tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf nasararsa a kotun ƙoli. Allah ya saka da alkhairi 'yan uwa da irin wannan addu'o'i da ake ta yi. A ci gaba da addu'o'i, kar a fasa. Addu'a ita ce makamin mumini. Muna fatan Allah ya tabbatarwa da Abba kujerarsa a kotun ƙoli. Masha Allah, na gode.